Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna baƙonmu a yau. A yau muna tare da babban baƙonmu mai suna Alhaji Adamu Ibrahim Alolo, a yariman fawa na Sabon Garin Zaria, kuma da latin Sabon Garin Zaria, sannan ciyaman ɗin mahauta na Sabon Garin Zaria, kuma ciyaman ɗin kasuwan Sabon Gari Local Government. Ku biyo mu cikin shirin domin ganin yadda za mu tattauna da mai girma ciyaman ɗin kasuwan Sabon Gari. A ranka daɗe, sanda zuwa. Ta'awuz billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan fili don tattauna wasu muhimman al'amura da suka shafe mu kuma suka shafa al'umma. Duk da dai kai ba ɓoye ba ne, sananne ne a Sabon Gari, mutanen Sabon Gari za su so su ji wani ne kai daga bakinka. Ta'awuz billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya ba mu ikon zuwa wannan fili don mu tattauna abin da suka shafe mu kuma suka shafa al'umma. Muna roƙon Allah kamar yadda za mu fara lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Da farko dai sunana Adamu Ibrahim Cigari, wanda aka fi sani da Alolo, kuma ciyaman na mahauta na jihar Kaduna, kuma ciyaman na haɗaɗɗiyar ƙungiya ta 'yan kasuwa na masu kai kayan abinci kudu, kuma ciyaman na kasuwar karamar hukumar Sabon Gari, kuma dallatin Sabon Gari, kuma yariman fawan Sabon Gari. Duk wanda ya san kasuwan Sabon Gari a baya da yanzu ya san cewa akwai wani ci gaba. Menene ya haifar da haka? To alhamdulillah, kasuwar Sabon Gari gaskiya ta samu ci gaba, mun gode ma Allah. Dan a tsohon tarihin kasuwar Sabon Gari tun da aka gina ta, kusan za mu ce ba ta taɓa samun ci gaba irin wannan lokaci ba, kuma ci gaban ta samu wannan lokaci ya biyo bayan wannan sabuwar kasuwa da aka yi wanda ake kira da model market. Wannan gini da aka yi na sabuwar kasuwa hakika ya kawo kasuwar Sabon Gari ci gaba matuƙa. Yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo ci gaba a kasuwar Sabon Gari. Menene ya bambanta kasuwar Sabon Gari da wasu kasuwanni a Kaduna da kuma arewacin Najeriya gaba ɗaya?